ka ji kan Umar Musa yar Amin ya Adwa. Allah, amin ya Allah. Dan zauɗa min nan. Zauna. Wai ke dan zaki ba ka shiga gari ka ji abin da duniya take ciki. Ai yau zaman gaisuwa nake yi. Yau zaman jimami. Yau take shekara 10 cif da rasuwan Alhaji Malam Umar Musa yar Adwa. Tsohon shugaban ƙasar Najeriya. Wayo Allah. Kai, inna lillahi. Ai ka ji an ce ko tuna bara. To bai ji daɗin bana ba. Baba mun yi rashi. Mun yi rashi. Na rantse da Allah wannan mutumin. Kawai ka ce dai Allah bai barin wani dan wani ya ce. Bai barin wani dan wani. Amma ya so ya mai da Najeriya abun kwatance a duniya. Wallahi kau. Akwai wani labarin da na ji nima. Na. Alhaji Sani Bata. Mai ta'aziyar yar Adwa. Ya yi wata sabuwar waka bidiyo wadda a yau din nan 5 ga wata aka ce dama za a fitar da bidiyon. Faifan bidiyon ya fara yawo a duniya. Da Allah ta ina za a sake ta inje. Na ji wakar Odiya. Wallahi tallahi sai da na zidda hawaye. Wayo Allah. Allah ya ji kan yar Adwa. Allah ji kan Umaru. Allah ya ƙara ba family din shi haƙuri. Mu ma 'yan Najeriya gaba ɗaya Allah ba mu haƙuri. Allah ya ba mu haƙuri Najeriya gaba ɗaya. Dan ba wai iyallan shi kaɗai aka